Kiji tausayina, kiji tausayina, la la la. Kamis, wai kai me yake damun ka ne? A duk lokacin da nake buƙatar magana da kai, sai in ga kana wani daddaurewa. Akan wannan kucakan, wannan yarinyar Kairat. Ba ta ce kucaka? Kairat mana. Da me tafi ni? Babu abin da tafi ni. Na fita komai. Na fita kuɗi, babana yana da kuɗi. Ni na san me matsalarka. Matsalarka kuɗi ne. Kuma ni zan iya baka kuɗi kullum, ko da wani lokaci zan dinga baka kuɗi. In har za ka amince da soyayyata. Da gaske? Da gaske? Ba damuwa. To, idan har ka amince da soyayyata ga zoben alkawari. Shikenan mu kulla. Dubi yanayi na komai ya canza min, har can cikin rai ne. Yaya zan yi ne? Soyayya ce take ya ga zuciya tana ci, kullum ina ta kai ka da so cikin rayuwa. Carrot. Allah ya wishu, ni ba na so ka kace mun komai. Tsaya mana, ya na kana Aka biyo ni. Kamis, Carrot. jima na Kamis. Kin gani ko? Kin gani ko? Kin gani amurki fara miki ko? To menene? Da hankalinki ya kwanta ko? Da ce hankalinki ya kwanta? Wallahi tallahi duk inda ya je sai na bi shi. Duk inda ka je sai na bi ka. Dubi yanayi na komai ya canza min, har can cikin rai ne. Lafiya? Kamar ya lafiya ba abokin gaba ne ni zai ci amana. Ina zuwa na kashe da wata kuɗi ɗaya biyan mata gaban mama wai ya dastewa a sa bai zo ba alƙawari. Tsama me yasa baki ji ne wai? Wani aboki da Kamis? Futuba kuma? A ina? Wallahi a cikin makaranta na gasa yana. Ba maki irin cosmet din shi. Ba wani wallahi baka ganta ba kamar mama an ce wa take ba wata na da kuɗi. Tsaya mai kirani me yasa baki ji ne wai? Kin daga hankalin ki ya tashi kin gane? Zan haɗa ki da shi sai ku waya. Kin gane? Wata da hankalin kina da wayan shi? A'a. Bari in sa shi. Zuwa 12 kin gane? Sai in haɗa ku ta waya sai ku magana. Bari in baki wayan shi. Wata da hankalin ki a kin gane? 12 zan haɗa ku da shi sai ku magana. Dubi yanayi na komai ya canza min, har can cikin rai ne. Yaya zan yi ne? Kiji tausayina, kiji tausayina, la la la. Kamis. Lafiya, wai me yake damun ka ne? Yanzu kai da ta zo ta same ni. Na gare ni cikin tashin hankali, cikin damuwa. Kana gaya min abubuwan da ka yi mata. Na rashin kyautawa. Wallahi Ahmad mai yau ma na ƙara kausawa. Wallahi. Gari ne ake samun irin wannan wanda ka sai ran tana son ka, amma ka je ka dinga kulo a cikin makarantar nan. Kana bibiyan ka fa inda baka tana. An samu ɗaya ne gaba ki saboda ba ma san da cewa tana a bayan mu. Kawai sai da an yi ihu. Hankali na riga tashi sosai. To yanzu dai kada ta same cikin tashin hankali ka gaya min abubuwan da kake mata. Amma akwai da maka ta ƙarshe. Da za mu ta zama ne abin. Na ce mata karfe 12 o'clock za ku yi. To amma kuma na gani ba ta da number. Na ba ta number ka. Na san ba ta da ita. Na ba ta number ka. Ahmad na gode. Na gode. God bless you Ahmad. Amma ka san me? This is the last opportunity. Idan kai wasa da nan damar. Ba za ka sake samu. Haka insha Allah ba zai ƙara faruwa kan Allah ya yarda. Amma kaga dai yanzu karfe 12:30. Ake karfe 12:05. Za su mu je sabon John din nan. Labaran kaura. Wani gurin wasannin yara? Yau can je in samu yiwa. Da maka sai da gurin da yake. Ba damuwa. Maji. Na gode.
duba dubi yanayi na komai ya canza min har can cikin rai ne yaya zan yi ne soyayya ce ta kirya ga zuciya tana ciwo kullum ina ta kai kawo da so cikin rayuwa ne. Duba dubi yanayi na komai ya canza min har can cikin rai ne yaya zan yi ne. Kiji tausayina, kiji tausayina, la la la. Duba dubi yanayi na komai ya canza min har can cikin rai ne yaya zan yi ne soyayya ce ta kirya duba dubi yanayi na komai ya canza min har can cikin rai ne yaya zan yi ne soyayya ce ta kirya ga zuciya tana ciwo. Kullum ina ta kai kawo da so cikin rayuwa ne. Duba dubi yanayi na komai ya canza min har can cikin rai ne yaya zan yi ne soyayya ce ta kirya ga zuciya tana ciwo. Kiji tausayina, ki karɓi uzurina, ki yarda da zancena, ni ba zan ci amana ba. Duba dubi yanayi na komai ya canza min har can cikin rai ne yaya zan yi ne soyayya ce ta kirya ga zuciya tana ciwo. Kullum ina ta kai kawo da so cikin rayuwa ne. Hello? Da wa kake waya? Da wannan wawuyar kake waya ko? Dan Allah ka bani wannan mai dan Allah. Me? Ya isa, ka daina, ya isa. Ya isa, ka daina. Nake jin maganar wata. Me haka ke nufi? Ya isa, ka daina, ya isa. Ya isa, ka daina, ya isa. Duba dubi yanayi na komai ya canza min. Kai! Kai!
Hello? Oh my God. Shit! Ta kashe wayan wallahi. Dubi yanayi na komai ya canza min har can cikin rai ne yaya zan yi ne soyayya ce take ya ga zuciya tana ci kullum na ta kai ka da so cikin rayuwa ne dubi yanayi na komai ya canza min har can cikin rai ne yaya zan yi ne soyayya ce take ya ga zuciya tana ci kullum na ta kai ka da so cikin rayuwa ne. To tun da Allah ya sa kin riga kin gane kin kuma fahimci abin da kenan, so ya kamata ki je ki same shi kawata. Kin kawo shawara. Ari yanzu tashi zan yi wanka shirya da kulliya in je in kai masa. Ya kamata dai ki je ki same shi. Shi yasa kike burge ni. Kanki yana kawo wuta. Ba matsala kawata. Ai ana ta. Ga abinci na gama, amma abincin ba zai ci ba tare da wannan yarinyar Kairat ba. Kwana biyu, ba ta son ta zo kusa da ni, ba ta son ta fito cikin ɗakin ta ma, ba ta raɓar kowa, ban san me ke damunta ba. To ko dai ta fara soyayya ne, amma zan ji. Kairat! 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 Bari da yanzu don lita. Kiji tausayina, kiji tausayina, la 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 la. Kiji tausayina, ki karɓi uzurina, ki yarda da zancena, ni ba zan ci amana ba. Dubi yanayi na komai ya canza min har can cikin rai ne yaya zan yi ne soyayya ce take ya. Kamis, me haka? Ka zo na waje kai kana ta shaye-shaye. Me amfanin haka? Ahmad, ta raba ni da farin ciki, ta raba ni da dukkan wata soyayya, sannan kuma ta raba da dukkan wani al'amuran na karatu. Kullum maganar ka kenan, daga ta malam da Allah. Ta rusa ma ko ka rusa ma kanka? Ka duba ka gani cikin makarantar nan kowa na kwashe kayan na tafiya gida, amma kai ka zo na waje kana ta shaye-shaye. Sai an magana ka ce ta rusa ma kai kadai ke rayuwa a cikin makarantar nan? Yanzu Ahmad ma idan an naji zai je ga mahaifina. Kamis, ka gane ba ya kadai bane ba student a cikin makarantar nan. Akwai mutane da yawa. Me yasa ba a kore su ba? Ko kun yi nasara, amma ni kuma ban yi nasara. Kullum magana kake nan. Yanzu ka sa rayuwarka cikin shaye-shaye. Daga karatu ka fara soyayya, daga soyayya ka dauki ɗabi'an shaye-shaye. Yanzu gashi ka kashe rayuwanka, ka bata rayuwanka. Kai ba karatun ba, yarinya ba za ta so ka ba. To me amfanin haka? Wannan rayuwar da ka ɗauka kanka ba komai cikin tafaci bakin ciki da takeici. Ahmad sun ce ni ba mutum bane, kuma daga baya na gane tabbas ni ba mutum. Waye da maka ci rashin nasara? Kai ka ja kanka. Yanzu ka duba halin da yake ciki. Kamis, ka duba halin da yake ciki. Wannan ba duk wanda ke kaunarka ba abin da zai yi sai bakin ciki da takeici wallahi.
wallahi kunyar kike ina ga cikin wannan halin kamis. Ni tafiya ta zan yi, kaga tafiya ta. Amma ina mata fatan alheri. Na sani na fara san gidansa. Kamis kenan. Ki ji tausayina, ki karɓi uzurina, ki yarda da zancena, ni ba zan ci mana ba. Dubi yanayina, komai ya canza min, har can cikin rai ne. Salamu alaikum. Alaikum salam. Sannanka. Yawwa. Da Allah tambaya nake. Ok, Alasa na sani. Na ji an ce min kamis yana cikin nan. Tabbas kamis yana nan garin. Na fito haka na rabu da shi can zo ne, amma gaskiya zaki same shi cikin wani yanayi. Gaskiya kenan zaki same shi cikin wani yanayi. Yanayi kuma? Tabbas zaki same shi cikin wani yanayi. Wani irin yanayi? Dubi yanayina, komai ya canza min, har can cikin rai ne. Yaya zan yi ne? Soyayya ce take ga zuciya tana ci, kullum ina ta kai ka da so cikin rayuwa ne. Ki ji tausayina, ki karɓi uzurina, ki yarda da zancena, ni ba zan ci mana ba. Dubi yanayina, komai ya canza min, har can cikin rai ne. Yaya zan yi ne? Soyayya ce take ga zuciya tana ci, kullum ina ta kai ka da so cikin rayuwa ne. Dubi yanayina, komai ya canza min, har can cikin rai ne. Yaya zan yi ne? Soyayya ce take ki ji tausayina, ki ji tausayina, la la la. Ka bari kawai san kwace abuna. Kaga kai shiru. A ina ka samu hotona? Ki ji tausayina, ki karɓi uzurina, ki yarda da zancena, ni ba zan ci mana ba. Kawai ni ga iyali ne karfi suke ga dukkan. Ka bari san kwace abu. Hashi ina ne ka tuka min shi da kayan shaye-shaye. Kaga, ka saurara ba na son jin komai. Wallahi kai maƙina ne, ba ka ƙaunata, ba ka so na. Ki ji tausayina, ki karɓi uzurina, ki yarda da zancena, ni ba zan ci mana ba. Dubi yanayina, komai ya canza min, har can cikin rai ne. Yaya zan yi ne? Soyayya ce take ga zuciya tana ci, kullum ina ta kai ka da so cikin rayuwa ne. Ki ji tausayina, ki ji tausayina, la la la. Ki ji tausayina, ki ji tausayina, la la la. Dubi yanayina,
komai ya canza min har can cikin rai ne yaya zan yi ne soyayya ce take ya ga zuciya tana ciwo kullum ina ta kai ka da so cikin rayuwa ne ki ji tausayina ki karɓi uzurina ki yarda da zancena ni ba zan ci mana ba dubi yanayina komai ya canza min har can cikin rai ne yaya zan yi ne soyayya ce take ya ga zuciya tana ciwo kullum ina ta kai ka da so cikin rayuwa ne dubi yanayina komai ya canza min har can cikin rai ne yaya zan yi ne soyayya ce take ya ga zuciya tana ciwo kullum ina ta kai ka da so cikin rayuwa ne komai ya canza min har can cikin rai ne yaya zan yi ne yanzu ni Hamis zai ciwo mutunci ya zauna yana kushe min halitta ya gama cin mutunci na ya ci zarafi na wannan wani irin rayuwa ce wannan wani irin kaddarar soyayya ce ya Allah ka fitar da ni daga cikin wannan masifar kash wayyo ne wayyo kaina ya Allah ka fitar da ni abin haushin ma shine ni nake son sa ba shi yake so na ba ya zage ni ya ce min mai hanci bautora ne mai wuya kamar mariƙin lema mai goshi kamar jirgi ya doso tasha ga hannayena kamar na shanu dubi yanayina komai ya canza min har can cikin rai ne yaya zan yi ne soyayya ce take ya ga zuciya tana ciwo kullum ina ta kai ka da so cikin rayuwa ne ki ji tausayina ki karɓi uzurina jiba shi a fuska kamar kamili duk da shaye-shayen da yake yi haka nake son shi a cikin raina ki ji tausayina ki ji tausayina la la la